lokaci ya dawo, lokaci ya dawo. Autan Mama Studio Record. Lokaci ya dawo, yanzu dai har yayi, kashi da yau Ramadana na shirin ban kwana. Ramadana na shirin ban kwana. Rabbana ya Allah kaliki sarkina, kai nake sanyawa a dukkanin lamurana. Rabbana san ka san da dukkanin komai na, ya ilahu mun jamme ka sakonni na. Ramadana wata ne watan ibada zalla, shi wata ne mai tsarki cikin sa babu dala. Ai karatu zikiri domin ai samun falala, ya kamata musulmi mu fita duka kasala. Shi watan Ramadana cikin sa kwai alfarma, za ka samu dukannin abin da kake nema. Dan kwa duka du'a'in da kai an amsa ma, dan cikin sa ba tura addar mai nema. Yanzu dai ga Ramadana na ta ban kwana, na shirin za ya wuce ya bar mu sai wata rana. Cikin watan ne musulmai muke ta yafar juna, ta faɗa ba rigima cikin watan Ramadana. Kar watan nan ya wuce a ce ba kai komai ba, kai karatu sadaka karin ka sallah kullum. Dan watan babu yayi cikin watannin Allah, wata ne mai tsada ba kowa ke riska ba. Ni ina son Ramadana ba dili halfili, ba na kaunar ya wuce da Ramadan kai daɗi. Dan ibada a cikinsa ta fi komai daɗi, yanayin nan Ramadana ya fi komai gardi. Rabbu zan yi addu'a amsa mun ba dan ni ba, to amsan dan annabinka wanda ka ba komai. Rabbu sa albarka abinda nake nema, Rabbi ya fi zunubai na dan watan Ramadana. Rabbu sanyo ni ma a kabarin babana, Rabba na samu shi haske dan watan Ramadana. Rabbu a cikin ramar ka sa yayyukan nina, ni'ima tari tari wacce babu misali. Lokaci ya dawo, yanzu dai har yayi, kashi da yau Ramadana na shirin ban kwana.